ga application guda biyu da zan nuna muku wanda za su baka dama ku dinga samun kuɗi wannan ta hanyar wayar ku ba sai kuna da kwamfuta ba. Ina mai tabbatar maka cewa waɗannan application idan ka tsaya kai amfani da su kai karance su zaka dinga samun manya-manyan kuɗaɗe cikin lokaci kalilan. Okay, so mu fara. So application na farko shine Canva. Canva application ne da mutane da dama suke samun kuɗi a ciki ne. A cikin Canva ana yin logo, a cikin Canva ana yin katin gayyatar aure, a cikin Canva ana yin poster, kai a cikin Canva ana samun kuɗi. Na san yanzu tambayar da zaka yi cewa kai baka iya amfani da Canva, baka iya wannan ba, baka iya wannan ba. So kar ka damu, wannan baka da matsala da shi. Zan baka wata satar amsa dan mutum kusa. So abin da za ka yi shine ka shiga cikin YouTube ɗinka kai search yanda ake amfani da Canva wajen yin logo, kuma ka ce ko kuma ka rubuta yanda ake yin logo da Canva, kuma ka rubuta yadda ake yin poster da Canva. Duk wani abu da kake da buƙatar ka sani a cikin Canva za ka iya samu ne a YouTube ta hanyar zuwa ka rubuta suna ne. Duk abin da kuke da buƙata za ku iya samu ne a cikin YouTube dai akan Canva ne. Okay, sai mu shiga kan application na biyu. Application na biyu babu lokaci ba. So application na biyu sai ku jira video na gaba zan nuna muku shi. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan application na biyu ko shi ma ana samun kuɗi masu yawa a ciki ne. So za ku jira video na gaba zan nuna muku yanda ake amfani da wannan application na biyu. So ku share din wannan video, sannan ku danna wannan video alamar liking, sannan ku danna wannan alamar nan ta follow. Da zarar na saki wannan video na application na biyu za a sanar da ku. Kar ku manta ku yi liking din wannan video.